Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da za ta riƙa sanar da kai duk lokacin da muka ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum masoya na maza da mata. Sunana Al-Amin Ibrahim Dushe. Kamar yadda kuka sani kuka dade kuna bibiyan mai na ina gode Allah saka da alkhairi. Sa'annan ina son ku ci gaba da bin shafuka na WhatsApp, Facebook, sa'annan kuma da Instagram har ma Twitter ma. Da duk abin da kuke bukata za mu ba ku insha Allah. Sannan kuma ina ƙara jaddada godiya ta gare ku da yadda kuke ba mu ƙarfin gwiwa yayin kalle-kallen ababen da duk muka dora. Allah saka da alkhairi masoya Allah ya bar zumunci. Tony fa. Allah saka da alkhairi. Tony fa. Kana so kai subscribe ma Allah ya subscribe amma ni ba subscribe mun ma. Do Allah kai subscribe da ni? Nayi. A'a do Allah. Do Allah. To ta. Masoya ni ma akwai fana channel din. To da Allah masoya kada ku manta ku yi subscribe da channel din shi me ya sunansa? UK Sun TV. UK Sun TV. Da Allah kar ku manta bayan ku yi subscribe ku kokari ku tabbata kun danna wannan alaman kararrawa. Muna godiya sosai Allah ya saka da alkhairi Allah ya bar zumunci. Masoya mun gode.